an yi bikin mawaƙi kuma shahararre Dauda Kahutu Rarara, amma an san Samha M Inuwa da Aisha Humaira aminan juna ne ƙut da ƙut, amma idanuwan mutane ba su ganta a gurin dina ba ko gurin ɗaurin aure. Samha M Inuwa ƙawar Aisha Humaira ce tun lokacin baya, ƙut da ƙut suke. Amma wannan abin tambayar da mutane suke tambaya, me yasa ba a ga Samha M Inuwa a gurin bikin Aisha Humaira ba? A kwanakin baya ne muka kawo muku rigimar tsakanin Adam E Zango da Lilin Baba, a inda Adam E Zango ya yi haɗari sannan kuma Lilin Baba ya tako ƙafa da ƙafa tun daga garin Abuja ya zo gaishe shi, a inda suka yafe wa juna. To shin Aisha Humaira da Samha ba za su kwaikwayi irin wannan ba, su yafe wa juna? An tambaye ta a wani faifan bidiyo na Gabon Room da ake tambayar ta cewa menene dalilin da ba a ganki a bikin Aisha Humaira ba? Sai ta kada baki take cewa dalilin da yasa ba a ganta ba kawai alaƙar tasu ce Allah ya raba ta. A inda aka tambaye ta cewa menene asalin wannan rigima tsakaninku, sai take cewa wannan tsakaninsu ne. Amma a wata majiyar tana cewa akwai wani waƙa da aka sa sunanta da za ta yi amshi a ciki. Har aka kira ta a waya aka gaya mata cewa akwai baitinki a ciki da zaki a garin Katsina. Kwatsam sai da ta je gurin ta ga kowa yana shiga yana baitin. Daga baya wanda ya kira ta yake ce mata wance ce ta zo har cikin ofis ɗina take kuka cewa kada a saki a wannan baitin. A ganin mu wannan dai ba wani abu bane dan an hana ka yi wani baiti ko waƙa. Duk da ba cin zarafi yayi ba ko zagin ka ko kuma cin mutunci ko ƙage yayi maka ba, bai kamata idan mutum yayi ma wannan sai ka bar shi da halinsa, domin cewa Allah shi ne yake daidaita halaye tsakanin mutane. To Ubangiji Allah ya haɗa kan musulmi baki ɗaya.